Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa da fatan kowa da kowa wani lami lafiya. Kamar yadda kuka sani, suna na Salo Yusuf Amma, wanda kuka fi sani da suna dan Bakariya. To, a yau fa za ni yi magana. Domin mai magana ya yi magana, wato wanda ke magana. Ba wani ne ke magana ba, sai wanda ya yi magana, wato Nswaggs. Kai zana yo magana, Nswaggs zana yo magana, zana yo magana, yau fa zana yo magana, kai zana yo magana. Et bienvenue mon ami. Je pense que nous sommes en bonne santé et en bonne mémoire. Comme ce que vous a dit, je m'appelle M. Salif Isupu et je t'emporte une bonne channel de YouTube. Kawai za ka iya samun sababbin bidiyo kama su tafiya daidai da lokaci, sannan waɗanda sun kamshi abinda kake nema. Wato Nswaggs TV mun tanadar muku komai da komai. Don't know how to go, yes muna ta shan wuya. Mun zabe su amma ba su ba mu kariya. Mun zo gurin su sai su dinga mana dariya. Haba kai waje za a sanja Najeriya ta dawo sun tsiya. Hanzarta a tashar mu a channel din mu da ke Nswaggs TV domin samun sababbin bidiyo, domin samun bidiyo waɗanda suke daidai da lokaci, domin samun bidiyo waɗanda suke daidai da zamanin. Don't add it. Open your eyes, dan ku gani, and open your head, dan ku ji ni. When I see the things, sai in fara. Wato a Nswaggs TV za ka samu sababbin bidiyo daidai da tunaninka. Sannan a Nswaggs TV an samu manyan marubuta, manyan mawaka, musamman masu tace waka su rubuta waka a daidai lokacin da muke, kuma waka da bata saba doka ba. Idan kana so ka samu waka wadda ta ji kiɗa, waka wadda za ta wa'azantar da kai, waka wadda za ta tafi daidai da lokacin da muke, to sai ka ba mu data. Shugaban kasa for a president ana cuta. What's going on if it is about a power? To kawai ka huta, to kawai ka huta, muka ce ka huta. Nswaggs TV channel ce mai matukar amfani, channel ce wadda za ka yi farin ciki da kallanta. Yan uwa masu kallo na mu sani, idan karon ka ne wannan na farko a zuwa channel din Nswaggs TV, ko kuma a'a baka santa ba, to ka hanzarta a yanzu haka kai research da Nswaggs TV, sannan sai ka dangwal alamar subscribe. Idan kuma kai dan yankin Faransa ne, sai ka danna alamar kalmar abone. Bayan ka danna wannan, sai ka danna alamar kalmar like da ko kuma sharing zuwa ga 'yan uwa ma abota. Kudena ta kullun nafsu zai katin maut kar ku manta. Duk mai daidai zama gawa na san aikun jita. Gwamnati ku taimake mu don ku samu huta. Mun jefa mu kuriya mu don ku ba mu gata, amma a yanzu haka ina